abinda na yanke shawara gobe da zare ya zo man da kalan wannan abin da ya gane wannan sai dai a'a sai da kace haka ko ka sai me zamu sai bane shi sura faka nan fa kai zuba tashi wayannan daga makaranta bane ha anya za ku je gida wancan layin ba wannan layin ku shiga mana ku shiga mashin da Allah an kaji wancan layin to what makes this heart beat faster da Allah me na kafin ka kai layin nan na gaba zan san okay to what makes this heart beat faster. sauke ni nan okay kai na za ka sauka can zan sauka mana ga ya can ga gidan mu can mai abin tuka can za ka shigo ne ga 50 kana ba nawa ne kudin ka mutane wuri fare mutane wuri na ruwa na ni manya ka wani ne ga 50 nawa ne kudin ka ya ni ka manya ya haka ma na daga muku manya ko ya za ka shigo ne ga 50 mun yi da kai drum ne ko ba ka da ka sa kudi a ne ina zan je in gansu ina ruwa na ni ban gane da ku da ta sala ɗaya ka ce mun wai wani kai wai ya za ka wuce ne kan ba super ne wai ya za ka lafiya do Allah menene haka kuma ya zan hauke kai lafiya ga mun kan bidiyo ka kuna kaman kuna da hankali kuma sai ya ce kuma kuna faɗa da su wani bane ibo ba kuma tare da banki wai kuma wai zai banne ga mu sai ni da ruwa na ni kadai na wa mi da shi duro manya tare da banko ai yanzu ina sauran mutane sun wuce na sauke su duk kowa yana na kai shi layin shi amma kuma shi ya gaje san rayuwa ka san dan makaranta ba sai an ce ma ku break ma wani zaman babu na breakfast kai hakuri do Allah ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.